Bayan shafa kwanaki 6 a gidan yari, Abu Salma ya bayyana darussan da ya ɗauka a gidan maza. Tun bayan kalaman da ya yi na tunzuri na azunguro malamai, jami'an tsaro suka yi ram da shi har na tsawon kwanaki 6. A tattaunawarsa da DCL Hausa, Abu Salma ya ce ya ɗauki darussa da dama a samansa a gidan yari, kuma ya yaba ƙwarai ga yadda jami'an tsaro suka rike shi. Tare da yin alƙawarin bai sake maimaita wannan kuskure da ya yi ba. Assalamu alaikum warahmatullahi, bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kasancewar yau na fito, na dawo cikin duniyar ku daga duniyar da na baro. To, dole zan takaita abin da zan ce har sai na san me na tarar a duniyar ku. Bisa ga ka'ida, ni yanzu baƙo ne. Ban san aina aka sa ga ni da aka yi mai wata rana. To, saboda haka abin da zan faɗa shine gaskiyar magana jami'an tsaro sai kama ni. Kuma da abin da ya faru cikin kwana biyu ya faru, kuma daga ƙarshe sun kai ni kotu an tura ni kurkuku, wato gidan gyaran hali. Bisa ga dukkan alamu sun fahimci cewa hali na ba shi da kyau, suna buƙatar a kai ni in gyara. Da haka an kai ni kurmawa gidan sarki. Na yi zauna a can tsawon kwana 6 kenan. Har kuma zuwa yau da kansu suka zo suka fito da ni, suka dawo da ni, suka mun gargaɗin da suke buƙatar su yi mun, kuma suka sallame ni tare da yin fatan alkhairi da kuma kalmomi masu daɗi. Gaskiya suka sallame ni, sun mun kalmomi masu daɗi da mutuntawa a lokacin sallama, waɗanda dai ko shakka babu. In banda sun kama ni, sun sa ni a damuwa, sun sa iyalina da iyayena a damuwa. A ce da suka kiyaye waɗannan kalmomin kawai suke mun suka sako ni, a ina jin na sami iyaye ma, kullum kana jina gaida su. Amma duk da haka dai gaskiya ina yaba da kalmomin da suke amfani da su wajen sallamata. Tunda abin an kai ga kotu, kuma an kai ga gidan kaso, kamar ka fito ne bisa beli koko dai an yafi an goge wannan laifi. To gaskiya a tattauna da muke da su sun yafe mu, domin sun gargaɗe ni da cewa abin da aka ce mun da shi in gyara kuskure ne ga illarsa, kuma kar na ƙara tare da musu alƙawarin ba zan ƙara ba. To kaga wannan iyano cewa kenan. Idan so suke su kes da ni, ba ta buƙatar su yi mun wannan bayanin, sai dai kotu ta yi mun. Abu Salma, wani irin darasi za a iya cewa ka koya daga shi wannan kamu da jami'an tsaro suka yi maka gashi ka fito? To gaskiya na koyi darasi guda uku. Na farko na koyi cewa wato ni kaina yanzu na san kaina. Ina nufin a yanda nake tsammani na a Abu Salma, na wuce yanda nake zato. Na san magana ta tana yin yawo ko ina, amma wannan kamun ya nuna magana ta tana da girma, tana da tsada, tana buƙatar cikakken tantancewa kafin na sake ta ba irin baya ba, saboda tasirin ta da kuma matsayin da hukuma take kallon magana ta. Wanda ba na ɗaukar magana ta tana cikin magana da hukumomi ko gwamnatocin Najeriya za su ƙirga a Najeriya, amma yanzu wannan kamun ya nuna min cewa matsayin magana ta yanzu iya da tsada. Dan haka kaga duk abin da yake mai tsada ya kamata ma ya zama yana da karanci. Kenan zan zama magana ta ma za ta takaita ba kaman da ba, ya akan mishimman abubuwa, kuma magana ita ma ta zama mishimmiya, saboda magana ta tana da tsada, tana da tasiri. Wannan darasi na farko kenan. Darasi na biyu shine alaidar addini. Kafin jami'an tsaro su kama ni, dama abin da ake tuhuma ta da shi, na yi bidiyo, na janye, na bada haƙuri, na bi malamai haƙuri, na ce a yafe mu. Dalilin yin wannan bidiyon, ba wani mutum da ya ban shawara, ga ina fidi a media, ba wanda ya ce Abu Salma ka je ka janye. Na yi ƙoƙarin na janye wannan, duk da na san gama garin mutane za su zage ni, kuma sun zage ni. Kafin jami'an tsaro sun kama ni, da sun san zagin da ake mun a gari saboda na janye magana ta, ba za su kama ni ba. Amma na zaɓi na janye saboda na da kaina da karan kaina, tunda ina da hankali kuskure ne, na yadda magana tana da haɗari kuma ba ta dace ba. Sai nake jin yanda malamai suke ta huduba akan maganar, ko da da ba da tasiri ba, yanzu sun daga maganar ta kan tsama. To sai na yi tunanin cewa ya kamata in janye wannan maganar, ko ba komai. Idan aka yi zanga-zangar nan, in wani abu ya biyo baya mara kyau ba a fata, ina tare da magana ta ban janye ba. To a Najeriya idan za a irga waɗanda suka assasa zanga-zangar a media, ba za a irga mutum uku ba sai an ce Abu Salma. To kaga aƙalla ina kuma mutanen da suke taimakon kuma na burge su wanda suka ce bai kamata in janye ba, na san in nayi ga matsala irin wannan wacce na shiga, wataƙila ba zan gan su ba. Illa ya ga kwana uku kwana huɗu ana free Abu Salma,
iyali na da ƴan uwa na da iyayena mu ne zamu kasance a cikin damuwa amma bayan kama ni gaskiya sai na ga sabanin ma hakan domin naga al'ummar duniya ce gaba daya suka shiga cikin ahali na muka shiga damuwa tare wannan kuncin bai takaita iya ahali na ba ya takaita sai zama kunci ne da mutanen duniya gaba ki da ban san da abin da zan iya saka da mutane ba idan ba fatan alkhairi ba wannan shine darasi na biyu darasi na uku duk lokacin da kai ga ibtila'i kana gane hakikanin masoya da suke tare da kai a kowane hali kuma kana gane masoyan da kake tsammanin masoya ne ka neme su ka rasa idan kai ga wani hali to wannan kaga da wahala a ga ibtila'i a fito ba an dauko irin wannan darasin ba duk da ni ban ga wani miki ba kowa na ga masoyi ne amma ba za ka akwai mutanen ma da ban dauke su irin together din nan ana tare very close ba wato matsayin da na ba su dai kaman kace iya 50% ko 60% amma da nayi ga wannan case din sai na fahimci ashe matsayin da nake bi mutanen nan su 100% suka dauke ni saboda na ga yanda suke tsayuwar daka akan matsalata wannan shi ma darasi ne ko shakka babu da ya nuna min wadansu mutane suka fito fili wanda da a kasa suke ban magana sosai ba to a ƙarshe Abu Salma yanzu ina aka kwana batun zanga-zangar tafiya tsadar rayuwa inda aka kwana jiya dai a kurkuku na kwana yau kuma zan kwana a gida anan aka kwana amma bari abin da nake so in ce inda aka kwana kaga na gaya ma yau na dawo duniya ban san ma inda aka kwana ba a'a an fata zanga-zangar mutane suna kan bakar su ni yau na dawo duniya ban ma san me yake ciki ba sai dai wanda ne ko game da ra'ayina kake magana game da ra'ayina kalmar da jami'an tsaro suka ce ta kai matsayin su kama ni ba ma zanga-zanga ba ce cewa da ne a janyo malami daga kan mumbari ita ce suka ce kalma ce ta tayar da tunjiri da wannan suka kai ni kotu kafin su kama na ba su haƙuri na ba hukuma haƙuri na bai musulmi haƙuri na yi malaman haƙuri wasu ma cikin malaman har gidan da ya same su na ba su haƙuri irin su malam Abdulhab su da tana rijiyar lemu an gautar mu tare da wanda yake ba su haƙuri saboda iyaye kuma ni ɗaliban addini ne na bayi suna ne an sanar a media da kare addini da malamai dan dai kawai an fi haɗa sharrin mutum ne amma da sai dai a ce yau Abu Salma ya yi kuskure ba za a ga duk da ma na san malaman a dalilin wannan kuskuren suka sanar alheri na a media gaba ɗaya ba a taɓa kai musu ba sai a dalilin wannan inda na zame nan kawai aka taɓa kunna musu da yawa da na je gaban sun ce ba ma san ni ba wanda kowa ya san ni ne a TikTok ai ba inda mun bari ba inda mun bari ba inda nake yin wa'azi kawai aka yi zama Abu Salma nake magana a dita haka kawai na zama Abu Salma ne saboda kare addini da wa'annan malaman kowa ya san wannan a social media amma ba san ni ba yadda na sa'a yadda ne kuskure kaga yanda masu kuɗi da masu mulki suke da munafukai kaga su ma malamai suna da munafukai kenan masu kai musu inda aka yi kuskure amma alherin a dinga kai musu in mun yi alheri a dinga kai musu wannan shine kawai abin da zamu faɗa wa mutanen da suka kai musu kuskure mu dan Allah su dinga kai musu alherin mu